wata rana manzala sallallahu alaihi wasallam suna tare da ummu salama, sai take tambaye shi, ya rasulullah nisa'ud duniya abdul amhurin in, take cewa ya rasulullah shin matan duniya su suka fi daraja ko kuma matan aljanna wato hurin in su suka fi daraja? sannan zai cewa da ita bal nisa'ud duniya abdul min al-hurin in ka faddi dihara min al-bidana, yake cewa a'a matan duniyar nan sun fi matan hurin ini daraja da girma a wajen Allah. kan misalin shi shine kamar misalin ki sai kyalle a tamfa cikin shi da wajensa, wajen shi ne matan duniya, ciki kuma su ne matan hurin in. suka cewa shi ya rasulullah wa bima zaka, da me suka fi su? yake cewa ita wa salatihinna wa ibadatihinna wa siyamihinna, sun fi su saboda ibadansu da sallarsu da azumin da suka yi. to ki sani duk can da ake cewa matan lahira suke da shi wato hurin in, kin fi su kyau matukar kin bi mijinki sau da kafa, matukar kin yi azumin ki tsakanin da Allah, sannan kin bauta wa ubangijinki da ya halice ki.